kusa. Kagi salati rabbu ba iyaka da nashi ina kuka kuma tun farkon mafaɗi gujin juwaira. Karshen zance ba ne cika ciki da an zo gunsa an kure har fadar Allah akwai kujera. Da sama don sai lafa har sakwai ba zan bar alibai jibali ba guji ne da su nake gadara. Zara muke yi wa yabo. Imam al'angon fadi bacci zara. Imam Hassan da Hussein kun yi tazara. Baka ga mu mun fito. Garin gaida kila Zainaba ta diya mun fadi bacci amma wasu yau ba su san da Zainaban ba kila kiyama ya kusa. Baka mun amsa gayyatar ka. Mu ba ga mu mun fito za mu gidan Zara wuyar ma'aiki. Ban haka ya zo kusa. Abin Abbas na gaida kai masoyi ina kaunar ka shugaba ba ga Habibu ba za mu bar kira ba. Amma isa haka mai hankali yana nan yana kan hidima. Na yarwa a ba Ali dan Ali masoyi mu gaida bulbutuwa ti san ka butuwa ti banji na gaza ba. Gana wani san ba zai ya kai ba. Malam Abubakari idan kana nan ba zan gaza kai gaci ba to faɗi mu zan wai da kusa. Ya Imamu Ali na zo amin iso ne a cewa na da na iso dan maulan zo da bai tikali. Kan makara ya zo kusa. Ka ce mata ma Ismailan ta ne ni na lafiyan bare ma sado da salatika hakan ne. Baka ga mu mun fito. Baka dai nan zo da safiyan nan da sanyin safiya ake kamun fara an faɗa hakan ne. Zara muke yi wa yabo. Imamu kamin izini ina barani. Shigo Ismaila ga ta nan a zaune. Baka ga mu mun fito. Kwarai na gode ya imam masoyi cikin azhabu kai na bi kai na aminta ka zama shugabana gaban ka na zo na durkusa. Baka mun amsa gayyatar ka. Mu ba ga mu mun fito za mu gidan Zara wuyar ma'aiki. Kan makara ya zo kusa. Assalamu alaiki farin cikin ma'aiki da ke da yayi farin ciki wa ya taɓa min ke jinin ma'aiki. Salama na tsokar jikin ma'aiki wa ya raba kike da shi na ji takaicin masu hantararki. Salama alaiki ki amsa sallama na Fatima ya ga annabi na ji fa ba tamkarki gun ma'aiki. Salamun lahi alaiki gani gaki. Halittu ku yi shiru ku kulla baki. Idan an ce muku Fatima kurin kusa nan aka kulla mai Fatima an naɗe makamai ya amin ne cikin ƙasa. Bayan Fatima ka san mace in ta zo a yi ladabi a girmama ta. Kan makara ya zo kusa. Bayan Fatima ka san ma'aiki da ta yi kawai yana yi motsin su guda ne babu ɗai kamar ta. Baka ga mu mun fito. Bayan Fatima ka san ma'aiki yana kishin masoyinta ya tsani duk mai ginta godiyanta. Zara muke yi wa yabo. Yana san duk mai santa na rabinta. Bayan Fatima wa take da gata. Baka ga mu mun fito. Mai baba ya mutu ban sani ba ko mama da 'ya'ya kwarai fa mijinta cikin su bai sa ba Aliyu jinjina masa. Baka mun amsa
baka ga mu mun fito. A can kuma sai ya kira ta bid'atunsa kwarai tsokar jikinsa ne wanda ya ce ba zai mace ba. Zara muke yi wa yabo. In har ya mutu to ba za ya sha ba. Ce ba zai yi gabo da rahama ba. Baka ga mu mun fito. A ɗan ramar Allah kawai rike ta ka so ta da girmama ta ko sai yadina alizara ya yi rikewa ya zarce duk mana kisa. Baka mun amsa gayyatar ka. Mu ba ga mu mun fito za mu gidan Zara wuyar ma'aiki. Kan makara ya zo kusa. Fatima annabi ya kira ta umma ku zo ku taya ni ji mu ji wannan sunan bai zamo kawai ba. Nana bi na tuce ta yau zuhuri a Fatima ko kwalaye ne shi ba san rai ne yake faɗi ba. Na ja bayan sai ta ɗauki nauyin ma'aiki tamkar Fatima ku duba. Bala'o'i ba ta bar su sun iso ba. Abu Jahil ma na bata bari ba. Uwa mai kare ɗanta kuma da yaushe abin al'ajabi mai ya zamo ni an haifa wannan abin sai dai gidan isa. Ni ina son yin wani tambaya masoya wai shin kaza ya haifi mai ko mai din ne ya haifi kaza. Kan makara ya zo kusa. Idan ta taho domin isar munira ma'aiki na bi sai ya rike sai har fuskarsa sai ya canza. Baka ga mu mun fito. Duk magiyan tara da zai kasance baki yau malki ya mace yan murza su za su dinga murza. Zara muke yi wa yabo. Ko mabiyanta za a ba mu kaza. Sha alkausar zan haɗa da fiza. Baka ga mu mun fito. Kwarai daɗi an tattara abun mu saboda isar na'imar da mun karka ba mu mata kishiya ba da nesa yau yana kusa. Baka mun amsa gayyatar ka. Mu ba ga mu mun fito za mu gidan Zara wuyar ma'aiki. Zan yi batun kyawun ta don ku shaida idan mamun ku ta fito ka ce annabi ne yake tahowa. Don wata ran ashab sukan ɗimauce idan Zara ku ta fito sai su zata abban take tahowa. Ashe kyawun ta fa bai kamar alam ba sigar Allah ku ce ita Allah ya gama kyau a kan kinana. Masoyin fada da ke nake cirawa. Komai zan yi gafarar mace alkyau barin bisa unana da sanki nake ta yin alowa ka ji ba daga Fadima yake ba. Kan makara ya zo kusa. Allah bai fara ba bai nufi ba sai da ya gaji Fadima ni magana ta ba da ku nake ba. Baka ga mu mun fito. Allah ba shi da hankalin da samsam yan wuce Fadima tuna san da yawan mu ba za su san hakan ba. Zara muke yi wa yabo. Ba Allah in ba da Fadiman ba. Nauyin zancen ni fa ban gani ba. Baka ga mu mun fito. In maganar ka Fito za mu gidan Zara wuyar ma'aiki. sana na ki shaida an yi gayyatar ki na amsa shi na fito dama ni mai san ki ne da gaske. Sai na ga me zanai in ba zuwa ba gidan ki gidan Ubangiji inda na gane ma a baka taki. Na nema daga ke diyar ma'aiki ki bani da kanki sai ya da zuwa da kai an shaida ya fi aiki. Bani da mashin Zara banda keke mota na bida Zara ku bani taki. Gida Zara ku da duk abun bukata ki ba mu kuɗi batula dan yin hidimar ki da halin gidanki mai sanyi ki fata masa. Bukata biya min nawa sai ya daga ni cikin halin da ban faɗi ba. Baka ga mu mun fito. Ina ƙaunar ki na cikin masifa na halin yau da gobe duban liɗifi ki min aya habiba. Zara muke yi wa yabo. Wahalar mu da kunci ba da jinkiri ba.
shi nake so. Zara muke yi wa yabo. Sai 'ya'yanki ya ce da su yana so. Duk wani wayayye ba su yake so. Baka za mu mun fito. Ya zara mu saboda su amince don ki a yau mu kan riga don mu yan zance na so da kauna amince ki bin a kurkusa. Baka mun amsa gayyatar ka. Mu fata mu mun fito za mu gidan Zara wuyar ma'aiki. Sama kuma amsa min yaban da na yi ba don na iya ba ko don daɗi ko zantuka na. Amsa min dan martaban Abu Talib baban Imam Ali domin Fatima ummakin jinana. Fara mun ƙaunar ki haskaka ni a jina duka duniya har kabari a ji sautukan yabona. Har na kiyama masu zamsani na. Sai ki hane ni riya da ji da kaina. Ba ni kabuli na ban kwarewa ki bana nan ki ban a can ban kayan sauti studiyon ma ki banin zarce 'yan ƙasa. Babana tana wadanki garan jaje a kai da ita malama Maryam sabuwa umina. Dan makara ya zo kusa. Mamana ta bani duk kulawa, babana na yi godiya Allah ji kanka abin da kai nufina. Baka za mu mun fito. Ga aro baban mu sai ta haifan bayan ka aure ta gada na yo nesa da annabina. Zara muke yi wa yabo. Sista Maimuna ba ta hantara na, inda taho ita ke ta rairaya na. Baka za mu mun fito. Rana amanar sista ke na baiwa tare ta da dukka 'ya'yanta alkhairi ajiya akan mugunta da sista na gana na kusa. Baka mun amsa gayyatar ka. Mu fata mu mun fito za mu gidan Zara wuyar ma'aiki. Dan makara ya zo kusa. Yanan zan sa aya in taka birki cikin wannan kasidiya baiti 19 ne na kaddama ta. Sunan wanda yi ta Isma'il masoyin da lafiya dan nasarawa ne da bai cikinta. Wanda yanzu yake a Addamawa mazaunin samuna ka ne sadi yake da mijinki jinjina ta. Na gaishe ku dukan 'yan da'irar ta. Muna yin alfahari da ku cikinta. Wannan waken na ya haddiyanta a zuwa ruhin Malam Hassan kukan bisa Allah ji kan kashe hi.